gidan ga wallahi an su kudin fawa sai na sai wato gidan yayi ya zo wani gida kaga wannan kuma wallahi idan kudaden su ba da wannan gidan mai hana in sai shi sai dai Allah to kai kuma yi miyo ga ni miya kai ni a'a batun kudin fawa na kai ni ga yana nan to kaga nan wannan an wani na suka yan fawa to ka cika ai ba dole sai ka san ba mutum kuɗi abin da ne an riga an saki ka gane abin gan kuɗin ba da kuɗi ni ya ce zan sayi wancan shi kuma wanga ya ce zai sayi wancan ka gane ko to shi wanga ba ma tabbas na bakila zai samu ko ba zai samu wanga wallahi wanga kai na riga su ni wallahi sha'i tsakanin da Allah wallahi ku gaba da kai na an zo